Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah ga kuma wani mujarrabin jalabi na sabulu, jalabul yau, wanda insha Allah 'yan kasuwa suna amfani da shi, mata masu neman kasuwa haka a cikin gidanninsu ko masu neman farin jini da ɗaukaka ko wanda suka rasa mazan aure, to insha Allah suna amfani da wannan sabulun ko malami haka. Wannan jalabul ƙari'a ne na sabulu, wanda insha Allah in dai mutum zai yi shi zai samu farin jini da kuɗaɗe da ɗaukaka insha Allah. Yadda ake yi wannan sabulu, ana rubuta suratul ƙari'a ƙafa 11, idan aka rubuta ƙafa 11, za a samu farar biya rana, za a samu nonon kurciya, za a samu karan masallaci da kabi malam, za a daka, sai a kwaɓa sabulun da ruwan kwakwa, sai a zuba minta sudan ruwan kwakwa insha Allah. Idan aka kwaɓa da ruwan kwakwa da ruwan sama insha Allah, sai a zuba waɗannan mahaɗai insha Allah, sai a dinga wanka da shi insha Allah. Za a samu farin jini da jama'a da ɗaukaka da rufin asiri da buɗan harkoki insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana kira 0813 0010 609.